Haƙiƙar abin da ake kira mutunci ko mutuntaka shine mutum ya siffatu da siffa ta mutum, ya riƙe ya tsaya a matsayinsa na cikakken mutum, kada ya ɗauki halin dabbobi, kada ya ɗauki halin hauka ko ya wani abin da zai nuna bai cika ba ko bai da kamala ko bai da nutsuwa ko bai da hankali ko bai da tunani. Da haka ittisafun nafs bi sifatil insan, wato siffatuwar mutum da siffofin mutuntaka, allati faraka bihal hayawana albahim, wanda da wannan hali ne mutum yake fita daga ɗabi'ar da za a kira shi dabba. Mun san sai a ce kai wane kamar dabba, wata ran ma a ce wane dabba ne, ma'ana ba wai ya koma dabba ba ne a siffarsa ta zahiri, a'a ya yi wani hali ne ko ya nuna wata ɗabi'a da ta yi kama da ɗabi'ar dabbobi, to sai ka ji ana cewa wane dabba ne, ma'ana ya yi halin dabbobi. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.